bayan Allah cewa mahaifa su kula masu ungunne hakkin al'umma ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama kuma yana nan bisa ga kanku matakin farko ku kula mahaifan yaran nan da bakin nan in baki ne ka zuwa tare da suwa babu wanda ba a sani ba cikin unguwa ku fara daga matakin shugabanci a kira iyaye a ƙara faɗakar da su haka wuraren salloli na unguje mai anguwa ya raba wannan magana ya taimaka ma addinin Allah wannan musiba ce da in ta game ma kowa fa ba ta ƙetare mai hali da mai mulki da ɗan talaka da wanda ɗan mai hali da wanda ya sani da wanda bai sani ba in ta sabko to gamewa ta kai wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan ku ji tsoron afkuwar fitina wallahi in ta sauka ba za ta shafi waɗannan da suka kawo ta su kadai ba saboda haka ku kiyaye masu ungunne ku sai a taka ga mataki na gaba shine matakin hukumomi ƙaramar hukuma ko wacce tana da uban ƙasa hakiman nan ya tara su ya faɗa musu ga matsala musamman wuraren da asulin wannan matsala bayan haka nan jami'an tsaro su shigo cikin tabbatar da waɗanda a cikin goyon bayan matsalar in suka ga waɗanda ba su goyon bayan ta suna tsaye bisa ga gaskiya to za su ji tsoro su ja da baya gwamnati tana nan ta fara bayan nan kira na ƙarshe shine malamai na ambata akwai malamai cikin goyon bayan matsalar masu ba da waɗannan na ƙulƙulla da wasu asirce na banza don duk asirin da za ka gama da jini cikin musulunci asirin banza a suna ne na kafirci ne ko wata najasa don haka malamai masu hudubobi bisa membarori sunatar da mutane malamai masu sunatar su a cikin masallatai irin waɗannan jumu'o'i su ɗau mataki har a gaba ga wannan musiba malamai waɗanda ka wasu a cikin ungunnen su da asuba ko bayan magriba da isha'i ko wani lokaci da sun ka keɓe su yi faɗakarwa akan wannan matsala saboda saboda yanzu muryar malamai in suka gamu sun kai shaga matsalar ga wala kowa sai ya ji tsoronta kowa Allahumma sai in yana da wani dan romo da suka lasa karkashin wannan abin don kuma mun ce akwai malamai sun gabani yanzu sai dan audio ba ya faɗa da irin su ba wanda ka bada lakani a rubutu da jini ba nurul albabi na nan ba bayanul bid'a shaytani ya tuna nan ba sai ya sunna cikin babin magani an sai dan waje ya faɗi cewa dole magani ya kasance bisa ga sunnar annabi sannan kuma a yi shi bai saba ma wani abu da Allah ta'ala ya haramta a yi ta'ammuli da shi wurin magani ba wanda jini bai cikin abin da aka magani da shi haramtattun abubuwa irin giya da manyan ƙwayoyin da aka sha ba a magani da suwa bale a yi da mani bale a yi da yatsari bale a yi da kashi to duk akwai mallamai masu ansa sunan mallanci da ka bada muggan asirrai da na kulkullan banza akan waɗannan abubuwa ko a ƙetare a ce mutum ya yi zina da mahaifiya sai bale an ce kai da wata tsohuwa bale an ce kai da mahaukaciya zai sai gaba ko nuna ba ko a ce kai da jaki ko tunkiya ko akuya duk sai mutum ya gaba ko mina ba wai su ba dabbobi na ma ba mutane ba manzo Allah ma game da dabba a sadu da ita cewa yayi ma'aikin Allah cewa Allah ya la'ani wadi albahimati la'ana Allah wadi albahimati wa la'ana Allah man nakaha yadahu manzo Allah yace Allah ya la'ani mai saduwa ko ya saki dabba Allah ya la'ani mai istimna'i ya rika al'aura ta yana ta maka hakki da hakki biya bukata don haka al'umma wannan kira ya zama cila bangaren jami'an tsaron binciken kuɗaɗai irin EFCC su ko su bibiyi akawun na mutane don sun san wanda suka su bibiye su sun sani
yau in kana bisa wata kujera an ka sako ka gaba sai kai mamaki duk da gilin da ka saye ba Najeriya ba sai an hada maka sai to kuma waɗannan yaran ku bincika account din su ku yi blocking nasu sannan ku ba jami'an tsaro masu hakkin binciken ayyukan nan na asha don su kai su ga inda ya kamata a yi musu hukunci amma babban abu shine a yaya ta girman matsalar nan musiba ce bala'i ce fitina ce mai canya imanin mai imani da sani ba mu ne ya sallah ga bayo Allah mace ce Allah ya mata gafara saboda haka bayan Allah ya riga ya kawo mu ƙarshe ana ƙarshe na rayuwa da kuma ƙarshe na duniya wallahi waɗannan musibu ba za a taɓa rabuwa da su ba amma Allah wanda ya ɗaukaka kuma yana tare da masu imani ubangiji ya yi alƙawari cewa duk mutumin da ya yi hoɓɓasa ya yi ƙoƙari ya yi mujahada cikin hanyar Allah to shi ko Allah ta'ala yana tare da shi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina duk waɗanda suka kokarta ga dakile wata barna irin wannan mai sanya imani nan da nan Allah ya ce wallahi sai mun shiryar da su ga tafarkin mu mai kyau ma'ana ba za su zama cikin duhu ba ba za su ɗegu ba ba za su jawo ba ba za su yi talalatiya ba da izinin Allah kuma Allah ya ce wallahi Allah yana tare da masu kyautatawa to waɗannan yaran kamar yadda na ambata muku ƴan shekarunsu ba su wuce 20 zuwa 25 ba kasafai sun ka kai shekara 30 ba masu 30 cikin su ƴan kaɗan ne amma saboda rashin kula da addini da rashin sani da jin tsoron Allah shaidan ya buɗa musu wannan hanyar wanda yanzu kusan kowa ita ta sha ganin in bai bisa ko bai da to ba ma musulmi bane ko kuma bai ma ji daɗin duniya ba kai sai kana jin kuɗi ba san ina sun kai to ba suna bugun gaban babu mai iya musu komai ina adawa ina samudawa ina fir'auna ina bayan Allah da suka ja da Allah ubangiji subhanahu wata'ala yace tilka buyutun khawiyatun lam tuskan min qablu ku kalli gidajen su ga sunan konfar suna empty kamar ba a taba zaman su tun da ɗaya ba Allah ya wuce da su to wani ne zai buwa Allah in an koma ma Allah to amma sai da niyya mai kyau sai da ikhlasi sai ka yi niyyar cewa lalle aikin nan da za ka yi akalla ko na faɗaka so ne za ka yi shi don Allah ba da yin tona ma wani asiri ba sai dai da nan ya dawo ma hanyar Allah kada Allah shi la'anai yana tinkawon shi musulmi ne ko da yaka tahiya lahira sai shi isko shi ba kowa bane wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura za mu gabata ga ayyukan su da duk sun ka aikata inji Allah suna ganin kamar su musulmi ne kudin a gina masallaci a gina makabarta a taho a gina makarantu a taho a ba malaman da zaman su lahiya lau kuɗi a ɗiba a kai wani makka ya sai umra a wa wani kaza a wani kaza mutane na ta ganin kamar abin kwarai ne suka yi Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin kawai sai mu gabata zuwa ga abin da sun ka aikata na wasu ayyuka daga cikin ayyukansu faj'alnahu sai mu mai da aikin nan nasu haba'an matsayin ƙura mansuran wadda an kawace cikin sararin sama iska ya sauka saboda Allah tsarki gare bai karba sai mai tsarki to babbar matsala ita ce wani lokaci al'umma tsoro gare ta in ka ji tsoron aljani ina mahalicin aljani ina nan ma Allah ba sai ka riƙe azkar kai da safe kai da rana kai da marece kai da dare babu abin da ka cin ma sai kaddararka don haka kakka ji tsoron ce malam ya ji tsoron Allah sannan in mallan kake kakka koma an sa kalmar gaiso sai malam ka biyo ga unguwa ce sai mallan sai ka ce tite ko ka daga hannu to kana hazama cikin su in mallan ya yadda mallan kake assalamu alaikum zai ce maka ko shi ma gaisuwar bahaushe ka an ka duka Allah ji an mallan amma sai malam babu kakka yadda ka koma an sa gaisuwar sai malam sannan kai kaffa da taka an game da lamarin su
suna ta'ammuli ba wuce ya ce tsagi gaskiyar mai shi ko suna ta'ammuli da iskoki don shi sun ka zaɓi zama cikin makabartu suka zamna cikin wurare makabartu na cikin wuraren da shayatinul jinni ka zama ma'aikin Allah ya tabbatar da haka to a kiyaye wuraren batsa suna nan birtik mun ce kowa ya aikin da ya dace mahaifin ne su bincike 'ya'yansu masu ungun ne su bincike talakawansu don kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati dukkanin ku makiyaya ne kuma abin tambaya kuke ga kiwon da Allah ya ba ku masu uwayen ƙasa su bincike hakiman su ga matsalar nan su yi taro da su waɗa musu matsala ta samu cikin wurare kaza da kaza da kaza a kira mu mahaifan iyayen nan tare da yaran nan tare da wasu sun yi ƙarfin mahaifansu kamar yadda misal sama wani yaran tsaye mahaifiya ce yaran tsaye mata da Allah har Qur'ani ya daha ya bari amma Allah in ta sai a sa kwaɗo da baya sai sun gama abin da suka yi da abokan hulɗa sai ta wannan afin sannan a buɗe kwaɗo abokan hulɗa sai ta dawo a ba ta kuɗi kuma cikin tausai sai ta karɓa don babu da za ta yi ta waye gari babu abinci rana babu abinci dare babu abinci ga lalurar cisuwa ga shasuwa ga magani ga armar da ƴan uwar wannan wanda ya shiga bugun ya sabgar sai kaji mutum ya ce to ai a ci masa halal na in an ka samu halal a watsar to an ga ba masa ina ba su daga cikin su ba su dauki mahaifansu komi ba to in kafin ma sai malam wasan ya ta wanda kace mu uba ne bai gane ba baba ba ta ganewa ba lokacin ku bane an wuce to ba dai ga sai malam kuma abinda aka tsoro su ne kudin kuma yana da akwai wanda ya ji mota yarinya nan ta gwalallaje irin darzan na haka ta ni aka ce mata kwabo da aka cewa gaba ta goge kahin jini ya hito akwai ruwa bayan ruwa irin kamar zuwan nan sai jini ya daga sauke ta ya kai ta shagon magani da a fara yace a'a ga dai ya azara fa 100 bisa ga kantar mai magani yace a jira jinin ya dan hito sannan a san wani irin magani za a yi mata kaga ya tunkuɗe ta abin da ya kabe da bai samu ba don haka a dan jira har jinin shi da raruha sannan wannan abin manufa sai za su cika in an ka wanke kayan jinin ya hito an ka rahe kenan bai abin da ya tahi bai ba 100 gwazo hannu da gwiwa ga yarinya kuma ya aza ya wuce to kaga in yan mai da wannan kafin gani abokin wannan wata ruke da sai ya kai kudi su ko su ya ide ko ka kiyaye kaska da yaron nan bai tawo ba mai roba nan ja dan wanda adda ja yanzu to har tunani to amma da za mu gane ka in baka laka kwakwalwa da wannan kondo zira'i gundulalle ba za ka kuma mara gashi an yi wata haka an haɗa muku misalin ka ga transformer a rubuta danja to shi an logon su bayan roban nan suna hawan su kutoci jajaye su ba ina kashe ma yan kasuwa masu sukuta kasuwa ba ina da ɗalibi mai sai da sukuta da gyaran su wallahi suna hawan su duk inda adda nau'in ja suna muraji saboda rai sun suna kala jini ce kala jini ta ja kala jini wanda Allah ya ja da bakin rawani ma'aikin Allah yana sa su musamman in za su yi jan rawani da an gane cikin jan rawani to yaki jakkala gaba ɗaya ma'aikin Allah ya rike ta matsayin musiba kuma kalli logo na cross in red cross ai ba a ce yellow ko white ko blue cross ba me aka matai cross duk inda kaga za a wata alama dangerous ga red color to waɗannan yaran suna cikin masu wannan musibar da bala'i ku kiyaye da su suna gaisawa da mutum a sabu da ba ce abin musafaha ba tasafahu tahabbu manzo Allah ya ce ku yi musafaha da junan ku so juna amma kiyayewa za ka musafaha da shi ka san masu luwaɗi sun gaisa su ne ma haka ko to su yanzu suna gaisawa da kai haka za su gaisa da kai da kyau amma wani abu za ka ji bayan kun rabu wani abu
don haka a kiyaye sun watsu kuma suna cutar da al'umma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi muna maganin su wanda Allah ya kawo da adawa da samudawa da su fir'aunu da masu tsauri gare shi cikin al'ummomin da sun ka gabata wanda sun ka matsa mu annaba da manzanni da al'ummomin su muna roƙon Allah shi kawo mu da suwa kuma kada musibar su Allah ka bari ta shahe mu wanda yake ciki ko wanda a ciki ko mai nufin shiga muna roƙon Allah in yana da rabon shari'a Allah ka shirye shi su in ba su da rabon shari'a Allahumma qina sharrahum kuma wa alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka Allah ka ishe mu sharrin su da sharrin duk mai sharri da abin da ba shi ba abin da ya samu kai tsanyi tunatarwa akan wannan saboda mas'ala ce da ta shafi imani a kun ta abubuwa da yawa sun gudana cikin Najeriya ga mu shiru ba mu yi magana ba amma wannan ita ce mafi girman cutar da ake hukunta yanzu ko mutane ba su kula ba a kiyaye ba suna sarka amma ba su sakka ba yadda Allah ya ce a yi suke cikawa ba suna mu'amaloli ga sunan iri cikin mutane amma babban matsala ita ce bala'in da suka kawo ma al'ummar manzon Allah Allah ya kare mu ya kare iyalanmu da ƴaƴanmu da masoyanmu su da a cikin Allah ya raba su assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh